bari na gaya Audu mai gadi na ce shi ma ya dawo mu zauna a nan mu ci abincin tunda na ga kai masu aikin gidan ku sai su daɗe ba su gama abinci. Ya ka burge ni ba. Wallahi ya ka san yi wa nake ji wannan. yanzu ko daga wani ba ku yi alhamdulillah ka kyauta Allah. Abincin nan ai an dade ba haɗu ba. Ai in ka samu masu iya abinci wayo ai an gama. Allah mata albarka. Haba amin. Mata suna da imani aka ce ko? To tausayi suna da ƙanshin imani aka ce. To ka manta aka ce mace da mota da yaro rikon sai dai za ka rike wa'annan uku. Mace mota yaro ba kai haƙuri da su ba ka halaka su. Gaskiya ne. Kai Allah mata albarka ya tuta ne. Wani mata da wanda ta yi abincin nan. Wacce ce abincin nan? Khadija mana. Kamar ko. Ko biyan da ne wannan ne. Kuma shi ne ko dawo garin sa. Kai kuma waye kai daga zuwa ka wanke hannu ka fara cin abinci. Wa ka sani wa ya san ka anan gurin? Da dai muka gudun ruwansa. Magana muke ma bawan Allah ka yiru. Kai baka san wannan ba? Ga yi shi sa ainihin ayi muke cin abinci mai gadin makotan mu. Kai ma baka san wannan ba? Kore kuwa na san shi abokina ne. To ni ma na san to yasa nake ce. Ka ji shi ba? Ka ji shi. To kuma shi ne ka taɓa da wata ƙaton kula kaman kai irin Kar ku ga mu sarkin dogara na zo na cin. To kuma amma ba ka ce ka ga mu maganar banza. kai ci nama ka san menene? Na Na gaba Allah sai ya ce to wannan ni kuma ni ma ran aiki nake yi. ga ga mu maganar banza. ni ma zuwa ne nace Me ne ji wannan nake yi? na ce wani abu Kar ka ga mu maganar banza. Kai bai da gudu ne ba kai lawan da kaje ne kan da kai ka ne da wallahi mutum ya ni me nace wannan ban ce komai ba Aje. kan bayan da yin kuwa kai wanda ya ne gwamnati soja ne wallahi wallahi gwamnati soja ne wallahi kuma sai ka dauke Aje ka bani. bari mu jira ai ganiya ka ga ganiya sai mu da tsoro gama ɗaya don Allah ta bike ni gama ɗaya don Allah to na ja ya haƙuri ɗauke ka Yana san ku zan ci tuwon? Aji mu da wata jaraba. Yana san ku zan ci tuwon? Yana san ku zan ci tuwon? Can uban ku? Ina nu. Kan ku san yayi? Ko yana san mutum ake cin abincin sa? Ai ku hanna mu. Tuwon naku ne ai na Allah ne daga rolling action. Ko tuwon naku ne? Ai na Allah ne. Ha? Ruwa kuma kun ga mutane ne can banza da can da. Sakan ma kuka fara gani. Indi ne muna nan kuma. Muna nan tare da ku. Inda akan abinci ne ba ma irin wannan wasan. Aga ban ku za ku ci.